nan ta san ko sai mu yara guda biyu suna guri da suna guduwa Musa kenan. kai gari Bai yi kokari ba. me ba mutum daya ne Kai gidanka. Ko bole. Bole suke buga. A ni babban jan ne. Jan ne. na dauka ne ba ina ba musa Ai rufa su yi da yana gida yana sai mun tore mana fuska ga wannan rana ya dauke na nan. Yanzu mahi ne? ya kama ne ya kuma ya wuce ta ga kai mutum in kaga ya gane kafanka ka canja mar kafa ina koya muku golfa in kaga mutum ya gane da kafanka ka canja mar kafa Why now? Igo, school is go on. But you put that way, look up.